Nishadi daga Titi. Autan BBC Online TV. To bawan Allah, akwai waka da zamu sa maka kabi. Wace waka ce ka fi iya kuma wace waka ce ta fi burge ka? To ni da iya sauraron waƙoƙi na zamani da ake yi. Da farko dai sunana Abubakar wanda aka fi sani da suna Sadiq MD. Wato na fi sauraron waƙar Auta Waziri. Wace kenan? Wace na fi sauraro ke nake gani. Autan BBC Online TV. Na tuna gani in zan baki lokaci na tunda kin ka nuna kauna dare da rana baki nuna so Kina nake gani ke nake gani ke nake gani ba da nake gani nake gani ayyoyin da nake gani ke nake gani ke nake gani da mai farin jini kai sansani kai kwarin yayi gani hannuwa na miko rige su siya garko ni mun na marko ya bare nake gani ke nake gani ba darin la kowa ke nake gani Mun gode da kallon tashar Autan BBC Online TV. Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.